mai karanta ka yake yi malam, kai kake bacci. Sun karanta addinin ku, sun san abin da Allah baya so, sun san abin da manzon Allah baya so, da haka shi za su yi muku dole ku ji abubuwa na fasad, abubuwa na barna, abubuwa da za su lalata mana addinin mu. Yanzu misalin an san cewa addinin mu ya ce a kiyaye, a daina kallon mata, a daina ganin tsiraicin mata. To insha Allah duk wanda zai hau jirgi, ko jirgin Saudiya ne zaka hau, sai ka ga mace tsirara, ita za ta baka abinci, ita za ta baka ruwa, ita za ta yi rangwada, ita za ta zo ta tsaya a gaban ka, mamanta kana kallo tana rufe maka kayan da ka sa, dole ka ganta. Yahudanci sun yi nasara, sun shirya wa kansu, sun shirya mana kuma. Dole ka gani, kana so ko baka so. Duk imaninka, duk malintarka, duk takawarka, sai ka gansu. Kana zaune ma za ta taba kafaɗa ka ce gyara bel ɗinka, taba kama za ta yi, jikinka za ta taba, ba ruwanta da cewa wai Allah ya hana. Wallahi azimu suna da manufa, to ba za su kyale mu ba. wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su kyale ku ba, suna yakar ku sai sun raba ku da addinin ku. So harkar kaɗe-kaɗe da wake-wake ta zama ruwan dare. Musulmi yana iya buɗe kiosk ga baki ɗayansa, ya buɗe kiosk, ba aikin da yake illa ya tura mutane kiɗa da waka. Wallahi tallahi duk wanda ya mai da sana'arsa wannan, ya shirya ansar da zai ba wa Allah ran tashin alkiyama, da tura fina-finai na rashin mutunci, da tura fina-finai na ƙazanta, abubuwa da za su lalata ainihin wato tarbiyya. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda yake so ɗansa ya ilimi to ya raba shi jin kiɗa. Alqur'an wal ghina la yashmi'ani. Da waka da alqur'ani ba sa haɗuwa guri guda. Ibn al-Qayyim yayi bayani a cikin wato ɗaya daga cikin littattafansa, yana bayani akan haɗarin wato wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da ake saurara yau da gobe, bala'in da yake jawowa. Yace ku sani cewa harkar waƙe-waƙe nan suna da tasiri ƙwarai wajen rina zuciyar mutum, su canja wa mutum zuciya, su mai da ita ta nifaƙa. Jin kiɗa yana mai da mutum ya zama munafiki, jin kiɗa yana mai da mutum ya zama munafiki. Sannan kuma shi kamar yadda ka san ciyawa ne a cikin ruwa, in an sa ciyawa a ruwa ko a kusa da ruwa, haɓaka take, tana ɗaukaka, tana yin kore shar. To duk wanda yake sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake ɗin nan, to yanda ka san wato ciyawa ne ake mata ban ruwa, a cikin zuciyarsa munafurci zai ɗaukaka. So ya kamata yan uwana, abu na ƙarshe a cikin wannan huɗuba shine wajibi ne iyaye ku kula da nauyi da Allah ya ɗora muku, shine mutaba'atul abawaini. Ya iyaye ku rinka bin ƴaƴanku, ku rinka raka ƴaƴanku, ku rinka kula da tarbiyyarsu. Kuna ta kashe ƴaƴanku kuɗi na ainihin su rayu su ji daɗi, amma ba ku fiye rayuwa, ba ku fiye kula da gyara zuciyarsu ba. Gyaran gangan jiki shine ya dame ku. Kun gyara musu, kun ba su kuɗi, sun sayi riga, kun gina musu gidaje, kun sai musu motocin hawa, kun yi musu duk abin da za ku musu, amma ba ku gyara musu lahirarsu ba. Yanzu mutum zai zo zai aurar da yarsa, sai ya kashe mata naira miliyan 50. Yarinya kwaya ɗaya shekara 17-18, miliyan 50. Amma wallahi azim ina gaya ma, bai taba zama minti 50 ya mata wa'azin da za ta bi Allah, ta bi manzon Allah ba, bai taba yi ba. So ya kamata iyaye ku sani cewa akwai hakki akan ku don ku samar wa kanku jikoki na kwarai, ku kula da 'ya'yanku. Kowane ɗa ya sa ɗansa a gaba ya kula da su. Yanzu duk abin da yake damu mu a ƙasar nan na ta'addanci da zubar da jini, galibin masu yin wannan abin suwaye yara ne matasa. Ina iyayensu suke? Ina waɗanda suka haife su? Ba sa su a makaranta ba, ko ta addini ko ta boko. Wani yaro ana hira da shi, ka je makaranta, ya ce a duniya bai taɓa zuwa wata makaranta ba, ko ta musulunci ko ta addini ko ta boko, babu. Sannan kuma ga gwamnati da ta yi sakaci, an bar mutane suna rayuwa ba ilimi, ba inganta musu ilimin zamani da ilimin addinin ba gabaki ɗaya. Na mu masu addini ne, kasar mu muna addini, mu musulmi ne, dole a kula mana da addinin mu da ilimin mu na addini, a taimake mu. Me amfani yan siyasar da suke cikin mu muke ba su ƙuri'ar mu, muna zaben su, ba za su kula mana makarantun mu da addinin mu ba da tarbiyyar mu, me amfani? Barin mutanen ƙauye da ake yi ba a gina musu makarantu, barin mutanen ƙauye da ake ba a gina musu masallatai, barin mutanen ƙauye da ake ba a taimakon su, ana kai musu da'awa. Wannan shi yasa wasu daga cikin mutanen ƙauyen suka fanɗare yau, suka ɗauki bindiga suka zo suna kashe na birnin. Ka gina gida mai tsada, ka hau mota mai tsada, ka saka riga mai tsada, ya gagare, kana jin tsoro da ka fara tafiya kana waiwaye. Ba kauye guda ɗaya zai zo da bindiga ya ɗirka maka ita, ya ɗebe duk kuɗin da kake da ita. Me yasa? Saboda kun shiga birni, kun shakata, kun more, kun yi ku kula da karkara, kun yi kula da ƙauyuka. Shi yasa muke kira ga gwamnati, daga cikin hanyoyin da za a samar da tsaro, a rage ta'addancin da yake faruwa a ƙasashen nan namu, yawanci shine rashin kula da mutanen ƙauye din nan. A taimaka musu infrastructures din nan, a gina musu makarantu kamar yadda ake gina a birane, a yi musu hanyoyi kamar yadda ake a birane, a yi musu makarantu na addini da na zamani kamar yadda ake, a kula da su. Sai an zo siyasa aka san da su. Idan an zo kamfen din siyasa, ba ƙauyen da ba a shiga,
amma idan an zo taimako na rayuwa da inganta rayuwa ba san komai ba. Akwai ƙauyen da sai sati mota take shiga, akwai ƙauyen da idan damana ta sauka ba mota ba ta iya shiga, wallahi mashin ba iya shiga, kai akwai ƙauyen da sun haƙura in dai watan August shigo na ruwa sun daina ma tsallakawa gaba ɗaya shigo birni, sai dai su tanadi abincin wata 3 wata 4 saboda ba su isa su fito birni su sai magi ba. Duk a Najeriya akwai. Ba dole su yi mana ta'addanci ba, ba dole su zo su yaƙe mu ba, ba dole su hana mu kwanciyar hankali ba, amma mutum ɗaya ya zo ya saci kuɗin da mutum miliyan 100 za su iya rayuwa shekara 100 shi kadai dan bala'i da yake barawo ne, gafiya ne shi. Ba dole mu kasa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Tarbiyya tana da muhimmanci ya ku iyayena. Idan mun kula da tarbiyyar ƴaƴanmu za mu samu karancin ta'addanci a cikin al'ummarmu. Yawan shaye-shaye, yawan tsara hanya, yawan ɗaukan bindiga, yawan kidnapping, yawan ɗaukan mutane, yawan kaza, wallahi duk rashin tarbiyya ne. Ai su ɗin ba daga sama suka faɗo ba, ai suna da iyayensu, ai a nan aka haife su, ai ba daga wani guri suka zo ba, da iyayensu, da garinsu, da ƙasarsu, da gwamnatinsu, da al'ummar da suke kula da su. Sai mu canza tsarin tarbiyyar mu kenan. Amma mun zo mun wayi gari namu na gidan ma yanzu ne ma suke su karfin mu. Yaro ɗanka ya zama ɗan wiwi, ba yanda za ka yi da shi, ka yi magana ya ce wallahi zan iya lalata gidan nan gabaki daya. Yarka ta zama yar kwaya, har 'yan mata yau shan kwaya suke, 'yan mata suna shan wiwi, 'yan mata suna shan giya, 'yan mata suna shan kaza, matan aure suna shan giya, matan aure suna shan wiwi a ƙasar mu ta Hausa a yau a Najeriya. Ina muke, wani irin bacci muke yi al'ummar musulmi? Wani irin bacci muke, me muke nema? Mu ba jin daɗi ba, mu ba kwanciyar hankali ba, mu ba samun tsaro ba, mu ba ilimi ba, mu ba asibiti a magani asibiti ba, mu ba kaza ba, kuma barna ta zo a hana mu addini, mu kasa kan mu hana kan mu bauta Allah. Mu gyara halin mu, Allah gyara mana. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya a kasan mu. Ya Allah halin da muke ciki na tsoro da firgici, ya ubangiji mun sani saba maka muka yi, muna neman taimakonka da agajinka da tallafinka, Allah ka takaita mana. Ya ubangiji ka sallada yan uwanmu mutane suna tsoratar da mu, yan uwanmu mutane suna kashe mu, yan uwanmu mutane suna sayar da mu, yan uwanmu mutane suna garkuwa da mu. Ya ubangiji wallahi mun san mun saba maka, mun san mun yi laifi. Ya Allah tuba muke gare ka, ka saukan mana da ruwan sama. Allahumma anzil alaina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Ya Allah ka shayar da mu, ka shayar da gonakin mu, ka shayar da dabbobin mu. Ya Allah ka ba mu ruwa, ya Allah ka ba mu ruwa, ya Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, Allah ka ba mu shugabanni masu tausayi, ka ba mu shugabanni masu jin kai, ka ba mu malamai masu tsoron Allah, malamai masu tsoron Allah, masu tsoron Allah, jagorori masu tsoron Allah, yan siyasa masu tsoron Allah. Allah ka jiyar da mu daɗi, Allah ka kwantar da mu hankalin mu, ya Allah ka inganta kasuwancin mu, Allah ka inganta lafiyar mu, Allah ka inganta rayuwar mu. Ya ubangiji aminna fima akhaf fima nakhaf, Allahumma aminna fima nakhaf. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.